الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أم مسلمين منا غودي وألا وندي كي غاشي ويا كاوم وانغ رانا مي البركة رانا نتلاتة دمكي كراتو أتكي اللي تافن النمتن الأخضري نمالن عبد الرحمن الأخضري. تو يو wancan mako mun yi magana akan batun farillun alwalla, sunnonin alwalla, mustahabbi na alwalla. Muka zo muka yi magana daga cikin mi nawaqidul udu, ababa da suke lalata alwalla a wancan mako. To yau ci kowan wannan babi kenan. Malam Al-Khadari ke cewa wa man shakka fi hadathin, duk wanda yake yayi kwankwanto a cikin hadathi, wancan bakwai ya fadi maka ababen da suke lalata alwalla guda biyu ne. Ahdasun, ahdasun shine yace kaman fisari, ba'aya, iska, mazi da wadi, wayannan su ake kira ahdasun. Ya kawo maka asbabun kaman kwana da suma da maye buguwa da wasunsu. To amma yau ya ce wa man shakka fi hadathin, duk wanda yake yayi kwankwanto a cikin hadathi. Misali, mutum ne na shakka cewa yayi fisari ko bai yi fisari ba, yayi ba'aya ko bai yi ba'aya ba, abinda yake yana shakka kenan a ciki. To malam ya ce wajaba alaihi al'udu, alwalla ya wajaba a kan shi. Illa an yakuna, face mai shi nan ya kasance muwaswisan, yana mai waswasi ne, waswasi ya aure shi. Kullun idan yayi alwalla sai ya masa kaman alwallansa bai yi ba, ya baro ji kaza bai yi ba, ya baro ji kaza, shi waswasi ya aure shi. Mala ya ce fala shay alaihi, babu komi a kansa. To daidai inda mala ya ce wa man shakka fi hadasin, wanda ya kwankwanto a cikin hadasi, wajaba alaihi al'udu, wajibi ne mai shay alwalla. Wanga magana na malam daidan wujin ga gaskiya, yawanci mutane ba su yi ra'ayi da malam ba, sabida zancen ga ya khalafa da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya khalafa da ka'ida na fikhiya. Na farko da malam ya ce duk wanda yake yayi kwankwanto, kwankwanto yana shakka, to wajibi ne ya alwalla. Yana shakka yayi fisari ko bai fisari ba, yayi baya ko bai yi baya ba, iska ya fito masa ko bai fito mata ba, ko a'a mazi ya fito masa ko bai mazi bai fito masa ba, yana shakka ne. Mala ya ce to dole ya sake yi alwalla. To wanga zance ya saba da hadisi da yake ya zo cikin sahihi Muslim 571, hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa cikin wannan hadisi, idha shakka ahdukum fi salatihi, idan da yanku yayi kwankwanto a cikin sallansa, yana shakka a cikin sallansa, falam yadri kam salla, bi sani ba sallan nan nawa yayi, thalasan am arba'an, yana masa kaman fudu yayi ko uku. Manzo Allah ya ce falyatrah ash-shakka, yayi rabu da wannan shakkan da yake, yayi rabu da wannan kwankwanto da yake cikin nan, wal yabni ala mastaykana, ya gina sallansa akan abin da yake ya tabbatar, ya sakankance akai, yake da shuwa. To wanga hadisi manzo Allah na gwada maka, in kana shakka cikin sallanka, fudu kai ko uku kai, to ka gina sallanka na akan uku, shine abin da ka tabbatar fudun kana shakka ne. Saboda shi wanga yana gwada ma cewa shakka baya koran yakini, yakini shine uku ne ko fudu, amma uku ne ka tabbatar kai, fudun shakka kake, to kana gina shi. Manzo Allah ce wal yabni ala mastaykana, ya gina abinsa akan abin da yake ya tabbatar da shi. Shine mutum ka tabbatar cewa nayi alwalla, nayi alwalla, nayi sallah, daga baya ne kake tunanin cewa kai fisari ko bai kai fisari ba, kai baya ko ba kai baya ba, iska ya fito maka ko bai fito maka ba, wannan duka shakka ne. Amma ba kai alwalla ko ba ka alwalla, ba ka alwalla, tunda kana da alwalla sai na maka kaman kai fisari ba kama ruwa ba, ko kai baya ba kama ruwa ba. Malam ya ce wajibi ne kai alwalla,
wannan ya saba da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana shine hadisin da yazo cikin sahihi muslim 571 hadisin nan na abi sa'id al-khudri suka ce hujja na biyu shine hadisin nan da aka samu yazo cikin bukhari 137 hadisin nan na abdullahi bin zaidi yake cewa annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam cewa wani ne ya kai kara ya kai me ya zo ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wasa karansa abin da ke damun sa yace cewa ar-rajulu yana tambayar manzo Allah akwai wani mutum ne allazi wanda yake yukhayyalu ilayhi yana masa khiyal yana tunani kullun yana masa cewa annahu yajiju shay'in fi salah duk lokacin da yake yana sallah sai yana masa kaman yayi iska duk lokacin da yake sallah sai yana masa kaman yayi iska shi haka yake masa kullum manzo Allah fa qala sai manzo Allah ce ka samu hankuri bawan Allah la yanfatilu aw la yansarifu duk lokacin da kake sallah yake maka kana shakka cewa kai iska ko baka iska ba manzo Allah ya ce kada ka yanke sallanka hatta harshe yasma'a sautan sai ka ji wata kara na iska yana maka ka ji karan aw yajid riha ko ka ji wani wari wari in kana sallah yana maka na shakka cewa kai iska ko baka iska manzo Allah ya ce kada ka yanke sallanka ita iskan nan kwankwanto ne shakka kake amma ka san dai ina da alwala ne shiga cikin sallan iska ya fito ko bai isko ba wannan shakka kake shi dai in ka tabbatar cewa ina jin wari ko a ka ji karan nan na iskan to shine wannan lokaci so shi malin da ke cewa da kai shakka to wajibi ne ka je kai alwala wanga ya saba da zancin ga hadisai guda biyu manzo Allah ya ce sai ka tabbatar shakkan kawai ba zai kore yakinin ka ba to wayan gane malumman shari'a suka aje wata kaida suna cewa al-yaqini la yazulu bishak yakini tabbatar shakka baya koransa shakka baya koransa baya share shi ka tabbatar ina da alwala nayi fisari ko ban yi fisari ba nayi baya ko ban yi baya ba iska ya fito min ko bai iska ba fito min wannan duka kwankwanto ne manzo Allah ya ce kada ka damu da kwankwanton har sai ka tabbatar cewa lalle haka nan ne ko ba haka nan ba so shi wannan zancin nan ya saba da zancin nan na malam mai akhdari saboda shi abin da yafi katari shine duk lokacin da mutum kake shakka a cikin abu shakkan kawai ba zai sa abin ya zama daidai ba kana kai alwallani sallan azafar sai kai sallah kana nan shi na maka kaman kai fisari ko ba kai fisari ba lokacin da la'asar ya kai kai nayi baya ko ban yi baya ba bawon Allah tunda kai alwala ka tabbatar cewa nayi alwala na iska ko ban iska ba nayi fisari ko ban fisari nayi baya ko ban wannan duka shakka ne shi ka je kai sallanka yayi matukan baka da tabbaci cewa yayi ko bai yi ba saboda hadisai guda biyu da ka'idan nan na malumman shari'a al-yaqin la yazulu bishakk to sai malam mai akhdari yake cewa wa yajibu ghuslu adh-dhakari kullihi min al-mazi duk lokacin da mazi ya fito ma mutum wancan mako mun fadi mazi shine mutum ya zauna yana tunani ko a ya duba mace sha'awa ya zo masa wannan mazi ne to idan haka ya fito maka malam yace wa yajibu wajibi ne ghuslu adh-dhakari kullihi ka je ka wanke adh-dhakarin ka kul ka kama adh-dhakarin ka ka wanke dukka amma wala yaqsilu al-unthayn baka wanke marinanka azzakarinka kawai zaka kama ka wanke amma baka wanke marinanka duk wanda mazi ya fito masa yana zaune ne yana tunanin budurwansa ko a yana zaune ne yana duban wata filimin banza sai sha'awa ta kama shi wani ruwa ya fito masa wannan ruwa mazi ne yaya zai yi wanka zai yi ko ba wanka zai yi ba a ba wanka zai yi ba zai tashi ne ya je ya kama gabansa ya wanke kawai gabansa kawai zai wanke amma ba zai wanke marinansa ba haka sabida abi hadisi da wancan karatunmu da muka ambaci na sayidina Ali radiyallahu anhu wanda yake imamu muslim ya rawaito hadisin 303
Sayyidina Ali ne mazi ya fito masa sai yana jin kunya ya je tambayi manzon Allah don alakan da ke tsakanin shi da manzon Allah yana auren diyan manzon Allah. Sai ya aiki al-Miqdad ya je tambayi manzon Allah ina hukuncin wanda mazi ya fito masa. Sai manzon Allah ya ce yaghsil dhakara, mishin zai kama azzakarin sa ne ya wanke, bayan haka wayatawadda'a, sai yayi alwala. Duk wanda yake mazi ya zauna yana tunanin budurwansa ne, ko a ya zauna yana duban wani abu ne da yake yayi tunani, to wannan mazi zai fito masa ba mani ba. Mani yana fitowa ne lokacin da yake mutum ya sadu da iyalinsa, ko a mutum ne ya kwanta ya mafarki kamar yana saduwa da mace, wannan lokaci mani ke fito masa. Amma zallan tunani ko a duban wani abu, mazi zai fito maka ba baka wanka, azzakarinka kawai zaka kama ka wanke ka yi alwala ka yi sallah. Sai malami akhdari ya ce wal mazyu, idan baka fahimci abin da ake nufi da mazi ba, shi ce ya ce wal ma'ul kharij, shi ne ruwa da yake yana fita inda shahwati sugura, a wurin karaman shawa, bi fakrin, da tuntuni. Bugun da ke wujina ya ce bi fikrin, ai tuntuni, wani wuji bugu kuma ya ce bi tafakkurin, da tuntuni, mutum kana zaune kana tunani. Nam ya ce bi fikrin da tuntuni, wata bugu kuma ya ce bi tafakkurin da tuntuni. So shi bugun da ke wujina ya saba da wanda ke wujinka, naka kan iya yi bi tafakkurin da tuntuni, wanda yake mun karanta gida wannan bugun yana ce bi tafakkurin da tuntuni, amma wanda ke wujina halul masa'i yana cewa bi fikrin da tuntuni, da tunani, au nadhrin, ko duba. Mace ne ta girma gabanka ka zura mata ido, sai ruwa ya fito maka, mazi ya fito maka, to wannan lokaci abinda zai fito maka, mazi zai fito maka ba mani ba. Mani yana fitowa lokacin da kai da mace kuka sadu, ko a ka kwanta kai mafalki sai ka tashi ruwa ya fito maka, wannan ruwa mani ne. Amma zallan tunani ko ka zura wa mace ido ruwa ya fito maka, wannan ana kiran shi mazi. Zaka kama ne azzakarinka kawai ka wanke ka yi alwala ka yi sallah, ba masa wankan sarki, ba masa gusulul janaba, ba wannan. Na'am. Sai malam mai akhdari ya ci gaba sai ya ce la yajuzu li ghairi al mutawaddi salatun, bai halatta ga wanda yake bai da alwala ba ya je ya yi sallah. Duk wanda yake baka da alwala bai halatta ka je ka yi sallah ba, ba bai dace ba wanda yake bai da alwala ya je ya yi sallah, wannan duka bai dace ba. Mai yasa malai fadi? Mun karanta wanga hadisi da yake Imamu Muslim ya rawaito hadisin nan na Abdullahi ibn Umar 224, manzo Allah ke cewa la tuqbalu salatun, Allah bai ansa ko ba a ansan sallan da yake bi ghairi tahurin, sallan da aka yi ta ba tare da sarki ba, sallan da mutum yayi ba tare da yayi alwala ba, Allah ba zai anshi wannan salla ba. Sallan da yake an yi ta ba tare da sarki ba, Allah ba zai anshi wannan sallah ba. Sai sa malai ce la yajuzu, bi halatta ba, bai da kyau, li ghairi mutawaddi'in, ga wanda yake bai da alwala salatun ya je ya yi sallah, wala tawafun, ko kuma mutum ya yi tawafi, baka da sarki ka je ka yi tawafi bai dace ba, sabida hadisi da aka samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da Sheikh Albani yayi ikhrajin sa a cikin irwaul galil mujalladi na 156, yake cewa innama tawafu, yace gamari kaga tawafi salatun sallani, innama tawaf, manzalla ce kaga tawafi salatun sallani, hukuncin ta kaman hukuncin mutun na cikin sallani. Fa iza tuftum, manzalla ce idan kuka yi tawafi, fa aqillul kalama, ku takaita zantuttuka, ku rage maganganu a cikin tawafinku, sabida ita tawafin nan salla ne. Ya zo cikin wata riwaya na Abdullahi ibn Abbasi, manzo Allah ke cewa ita tawafi salla ne, fa aqillu fihi alkalama, ku rage magana a ciki, ita tawafi kaman salla ne,
saboda shi kurai ga magana a ciki, kuma bayin ta sai da sarki a bi sallah, bayin sallah shi da sarki, tawafi kuma haka nan tunda sallah ne manzo Allah ya ce ita kuma haka za mata inama tawaf, gamari tawaf salatun, ita hukuncin ta hukuncin sallah ne. Na'am, sai malam ya ce wala masul qur'anul karim, bai halatta ga wanda yake bai da sarki bai taba al-qur'ani, wala jildi, la biyadi wala biudin wa nahwi, bangon al-qur'ani ma mutum bai taba ya ci ya je taba taba fatan al-qur'ani ya je taba annunsa ko a ya sa wani kara ya taba ma, inda baka da alwalla ya ce malai ya ce bai halatta ka je ka taba al-qur'ani ba, illa juz'an, face juz'i ne, yanki ne daga cikin limu ta'allimi, ga mai neman karatu, mutum ya je doki juz'i amma ya karanta akan mazhaba na malikiya, inda baka da alwalla baka da sarki suka ce bai dace ka karanta ko ka taba al-qur'ani ba, ka je ka taba al-qur'ani in baka da alwalla mazhaba na malikiya suka ce bai dace ka yi haka nan ba, sawa'un bangon al-qur'ani ne annunka ne ko sanda zaka sa ka taba, wannan bai dace ba, shi dai yanki juz'i ne, yanki ka danne daga ciki limuta'allimin, ga mai koyan karatu, wanda yake yana neman karatu almajiri yana zuwa masallaci ko da bai da alwalla yakan iya ya doki kaman juz'i amma ko juz'i tabaraka ko juz'i yasin ya doki wannan juz'i yana karantawa, amma ya doki fulun alqur'ani mazaba na malikiya sun ce ba za ka yi kai haka ba, wala masu lauhil qur'anil azimi, ko mutun yaje taba lauhi nan na alqur'ani, misali ya doki alqur'ani yaje taba la ala ala ghairi udu'in, ba tare da alwalla ba, wannan bai dace ba, illa limuta'allimin fihi, face don mai neman sani, almajiri wanda yake yana neman karatu yana koyon karatu, to shi zai yi doki alqur'ani ko da bai da sarki ya karanta, aw muallimin, ko malami ne yusahihuhu, yake gyarawa almajirai karanta alqur'ani, shi ko da bai da sarki zai iya yi doki alqur'ani ya karanta, almajiri kuma zai yi doki qur'ani ya karanta. Nan ne maluma suka yi sabani akan batun taba alqur'ani ga wanda yake bai da alwalla, wa'inda suka ce kamar mazhaba na malike suka ce duk wanda yake bai da alwalla bai iya yi taba alqur'ani, suka ce hujjan su ne shine ayan nan na alqur'ani da yazo cikin suratul waqi'a, la yamassuhu illa almutahharun, babu mai taba shi sai dai masu sarki, suka ce wayan ga ana nufi duk wanda yake bai da sarki alqur'ani ake nufi, baka da sarki baka taba alqur'ani, amma wanga hujjan su bai da karfi sabida wanga ayan ga ba mutane ake nufi ba, shine alqur'ani ma da ake nufi wanda yake na cikin lawhil mahfuz fi kitabin matnunin ne, amma ba aini alqur'ani da yake yana annun mu wanda yake mu mutane da mu ake ba, ai babu mai taba shi wannan alqur'ani da ke lawhil mahfuz nan cikin kitabin matnunin nan, babu mai taba shi illa almutahharun, face masu sarki wanda yake Allah ya sarkaka su ne mala'iku, illa almutahharun ba mu ake nufi ba mala'iku ake nufi, so shi wa'inda ke kafa hujja da wanga aya hujjan su bai da karfi, sabida in kaje cikin tafsirin nan na Imam Tabari, Abdullah ibn Abbas da Sa'id ibn Jubairi da Ikrima da Imam Mujahid da Abu al-Aliya, wa'inga malumma gagga na fasaran alqur'ani suka ce illa almutahharun da ake nufin nan su ne mala'iku ba mutane irin mu ba, mala'iku yake nufi, babu mai taba wannan alqur'ani nan da ke cikin lawhul mahfuz, shi dai wa'inda suke mai masu sarki su ne mala'iku, so da shi sai wa'inda suka ce baka iya kataban, kuma suka ce hujjan mu kuma na biyu shine hadisin da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Abdullahi ibn Umar wanda Sheikh Al-Albani ya yi takhrijin sa a cikin Sahihul Jami'i 7780, hadisin na Abdullahi ibn Umar, manzo Allah yake cewa la yamassul Qur'an illa tahirun,
kada wanda yake bai da sarki kada ya taba alqur'ani, kada wani ya taba alqur'ani face mutun ne mai sarki. Suka ce wanga manzo Allah ya ce duk wanda yake bai da sarki bai iya taba alqur'ani. Suka ce hujjar mu kenan, wanda yake bai da sarki bai iya ya taba alqur'ani. Wata riwaya ya zo Sheikh Al-Albani ya yi takhrijin sa a cikin takhrij al-mishkat al-masabih 443, manzo Allah ya ce alla yamassa alqur'ana illa tahirun, kada wani ya taba alqur'ani face mutum wanda yake mai sarki. Sai malum ma wayanda suka ce a'a, zancen da yake kai ka taba alqur'ani koda baka da sarki, kai ka karanta doki qur'ani kai karatu a ciki koda baka da sarki, ba kai ake nufi ba. Suka fasara wannan aya suka ce nan ganga kalman nan na tahirun, ba mai sarki ake nufi ba, face mutumin wanda yake bai da laifi, wanda yake ya kubuta zuciyansa sarkakka ne ga barin shirka. Mai yasa yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta latan nan zuwa ga Amr bin al-Hazmi wanda yake a lokacin yana Yaman? Manzo Allah ya rubuta yake masa magana la yamassu al-Qur'ana illa tahirun, ay la yamassu al-Qur'an illa tahirun, kada wani ya taba al-Qur'ani face mai sarki. Suka ce wannan lokacin nan manzon Allah da ya rubuta masa mutanen Yamanin ba musulmai bane, saboda shi abinda manzon Allah yake cewa wanga Qur'ani kada wani ya taba ta face mutum wanda yake mu'mini, wanda yake zuciyansa sarkakka ne ga barin shirka, shi kawai zai iya taba alqur'ani. Suka ce sabida wa'inda aka aika musu wannan latta ta Amr ibn al-Hazm yana shi Yaman, yace wa'innan mutane ba mu'minai bane. To sai sa Allah in yace tawahirun nan ga babin da yake nufi al-mu'min, wanda yake mu'mini, kada wani ya taba alqur'ani ga face wanda yake mu'mini ne zai iya taba alqur'ani. Sheikh Al-Albani a cikin Tamamul Minna mujalladi na daya kan page 111 yake cewa fa inna lafz, yace sabida lafzin nan na tahirun min al-alfaz al-mushtarak, yace lafazi ne da yake ta tattari ma'ana da yawa. Wal mu'minu, yace kaga mu'mini abinda ake nufi la yamassu al-qur'ana illa tahirun, kada wani ya taba alqur'ani face mai sarki. Tahirun nan ganga yace mutlaqun, kalma ne mutlaq, sawa'un daidai ne junuban, mai shin nan yana da janaba a jikinsa ko bai da janaba, ya iya taba alqur'ani. Ba nufin nan da bi da Allah na nufi kada wani ya taba alqur'ani face mutum mai mu'mini, saboda shi taba alqur'ani kana da sarki ko baka da sarki. Maluma suka yi sabani mazaba na malikiya suka ce in baka da sarki baka iya kataba alqur'ani, wasu maluma kuma suka ce ka iya kataba alqur'ani saboda hujjojin da wayanga suka kafa, hujjojin su bai da karfi. To wai ina kallo ni rayina ne wanda yake bai da ma alwalla ko bai da sarki zai iya doki alqur'ani ya karanta shi, zai iya doki alqur'ani ya karanta. Malikiya suka ce koda baka da sarki karanta alqur'ani ga mutane guda biyu ne, mai neman ilimi almajiri ko a'a malami da yake yana kware da yara karatu ko yana gwada da manya karatu ko mata karatu, ko da bai da sarki zai iya ya doki littafi qur'ani yayi karatu a ciki. To sai malam mai akhdari yake cewa wasabiyu, yace kaga yaro karami fi mas مصحف القرآن العظيم أورن تبا لتافي أتبن تبا القرآن يارو كرمي يدوكيو يتبا القرآن. سوكا چه كل كبيري أكونچن سا كمان بباني يارو كرمي يتبا القرآن أكونچن سا كمان أكونچن بباني. سوكا چه أما والإثم كاغا إتا ليفدن على مناوله أكون ينا أكون وندهيك يارو كي قرآن ياباشني شي يارو بيدك ليفي. Manzo Allah ya ce rufi alqalamu an thalasin, an dauki alqalami game da ga kan mutane guda uku, mai kwana
arsayya tashi wanda yake bai da lafiya arsayya mai samu lafiya was-saghiru aw was-sabiyyu ar yaro karami hatta yaqbura an lokacin da yake ya girma ya balaga lokacin alkalami zai fara aiki a kansa to nan malam ke cewa yaro laifin sa kaman laifin babba ne amma laifin yana kan wanda yake ya bashi babban da yake ya bashi malam ya ce wa man salla bi ghairi uduin amida duk wanda yake yayi salla ba tare da alwalla ba da gangan malam al-khadari ya ce duk wanda yayi salla ba tare da alwalla ba kuma yayi haka da gangan ne fa huwa kafirun nan ne nake so yi magana fa huwa kafirun ba mai shin yana malam al-khadari na cewa mai shin nan kafuri bane a'a kalman nan na kafir idan ka ganshi a cikin littafi a wurin malumman shari'a ba suna nufi da kafiri wanda yake ya fita cikin milla na musulunci ba a'a bai da alaka ma da kafirci yana suna nufi fa huwa athimun mai shin nan yayi laifi ba kafirin kafiri ba a'a kadu wanda ya fassara kafirin kafiri ne kuskure ne duk inda kake karanta littafi na fikih kaga an yi su kalman nan fa huwa kafirun ana nufi fa huwa athimun mai shin nan yayi laifi duk wanda yayi sallah ba tare da alwalla ba fa huwa kafirun ai fa huwa athimun mai shin nan yayi laifi wal iyazu billahi muna neman sari ga Allah saboda in ka duba littafin al maqasid ash-shari'a al-islamiyya na Sheikh Tahir ibn Ashur cikin sa makamancin haka ya ce fa huwa kafirun sai kasa ya shar'anta ya ce fa huwa athimun mai shin nan yayi laifi saboda shi inda da mu saya kenan sabon bakwance mu shiga a cikin mi al-kusulu wanka yaya ake wankan sarki yaya ake wankan sarki saboda shi wanda yake da tambaya cikin karatu da yake mun yi ya send min message insha Allah sabon bakwai in nazo sai in yi bayani akan wannan tambaya da mutane suke da shi to shi duk wanda ke da tambaya ya inbox ina tambayan sa ina zo sabon bakwai insha Allah sai in ansa tambayan sannan ci gaba da karatu abinda yake mun fadi ya dai da Allah sa cikin mizanin kuskure kuma ka Allah kama mu subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.